Abu na gaba da zamu tattauna shine wannan goals ɗin da kake a wannan abin da burin nan da kake da shi to ka karkasa shi zuwa gida-gida, ka tsitsinka shi zuwa ƙananun gidaje waɗanda za ka iya gane na cimma abu kaza yanzu saura abu kaza. So ka tsitsinka shi zuwa ƙananun gidaje waɗanda suke achievable cikin ƙaramin lokaci, dan in ka ce gaba ɗayan shi za ka ɗauka a dunkule bayan wani lokaci za ka gaji da farautarsa. Amma in ka tsitsinka shi ka san yau a satin nan ko a watan nan yau na cimma abu kaza, yanzu zan next week ko next month abu kaza nake targeting, hakan zai barka akan hanyar ci gaba da neman abu. Kana iya shirya maybe duk satin nan daga yau zuwa rana kaza abu kaza nake so cimma. Idan misali kai namiji ne ko mace mai kiba kana son rage kaurin jikinka, kana so ka daga jin, kana so iya ka bincika ka, kana iya kai daga aiki maybe duk sati kana so ka rage nauyi da kg kaza ko kuma kana so ka rage nauyi da gram kaza, wani abu makamancin haka. In tara kuɗi kake son yi kana iya ka kiyasta duk sati ko duk wata ina so sai na tara naira kaza. In kuma a'a so kake ka daga investing to kana iya ka sa ranka duk wata in na ɗau albashi ko kuma a'a duk wata idan na tattara me na samu a kasuwanci